Wallahi azim Babiyana, kin yi tsirara kin kwanta. Babiyana, kin shiga wanka kin bar bayan gida a buɗe har ina miki magana. Yana maza da mata, ina muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Well, da abin da ke faruwa a social media irin wa'annan faɗa-faɗan ban taɓa fitowa na amsa akan duk waɗanda suke min sharri azafi da halina da wanda ba halina ban taɓa fitowa ne magana ba. To amma naki Babiyana yayi yawa, saboda ba da ke nake yin faɗa ba, hasali ma ban san ina da wani issue da ke ba. Ni da ke kin sani na sani duk abin da Abdulaziz nake faɗa idan nayi masa, idan ƙarya ya miki Allah ya tsine min albarka. Wallahi azim Babiyana, kin yi tsirara kin kwanta. Babiyana, kin shiga wanka kin bar bayan gida a buɗe har ina miki magana. Kin yi Babiyana. Yace in fito in magana, na ce ba zan fito in yi magana ba. Na miki magana kika yi fishi. Kina da wani irin sara idan kina yin video, in kina yin live sai ki juya wa mutum kamera, kai baka san me yake faruwa ba. Ke kuma kina nan kina wa mutum kin sa mutum, kin juya mutum kamera bayan shi. So kin ɗauko kamera kin ɗaga, dan me ba zan yi miki magana ba? Idan kina takaman ke cewa jaruma ce ke a TikTok, aka san ki kin fi har kina comparing kanki da su da kina comparing kanki da su Sodli, Mezo, su Jamjam, su celebrity mu Amarya Hajara Yahaya, har kina comparing kanki da su. To ni ba celebrity TikTok bace. Ni nazo TikTok domin nishadi ne, ba domin tashin hankali da masifa ba. Kuma na faɗa na ƙara faɗa, duk wanda na kira shi aboki amini ba zan taɓa san jin wanda shi ba. Ba zan taɓa ba. Amma yaki yayi yawa Babiyana. Ke kin manta duk badakalar da yake aikata Babiyana? Kin sani na sani, kar ta san kar Babiyana. Kin sani. Naki abin da yake na alatir ba a fito an yi maganarsa ba. Sai kike da bakin da zaki wannan? Wallahi Babiyana, duk abin da kika faɗa a kaina ƙarya kike yi. Ya faɗa, na faɗa. Ya min yarinta. Shekara ta nawa a duniya? Shekara na nawa a duniya zan je in fara soyayya da ƴaƴan ciki na? Ban yi wannan tsufan da zan je in fara nema irin su Babiyana. Ke da kike neman irin su. Saboda dama ai masu wannan sabgar matan dama ai sun fi son kananan maza, sun fi so. Suna ke kin ce komai ya wuce, ayi hakuri, ya ce miki kaza akai na, ya ce miki kaza akai na, ya ce miki kaza akai na. Ko me yace ya faɗa a bar shi a ya faɗa. Amma ke magana da kika faɗa min da kika karɓa, kika zo kika dinga damuna, kina ta kira na ina ga miki inda nake, har sai da kika zo kika dauke ni muka je Kanim. Kin tuna me ya faru a Kanem? Kin tuna me kika ce saurayin ki zai da ni, sannan ke ma ga abin da yake so? Nace miki ba layi na bane, bazan taba yi ba. Kin manta? Babiyana, ita rigima in ka san farkon ta baka san karshen ta ba. Kina magana kina da evidence, Babiyana ki fito da evidence a kaina. Kuma sannan ni ki jira nawa. Matsala ta guda ɗaya, ni ban iya fitowa in tona asiri ba Babiyana. Ba halina bane ba, cikakkiyar musulma ce ne, kuma alhamdulillah daidai gwargwado iyayena sun bani tarbiyya. Na sani duk wanda ya rufa mu wani asiri Allah zai rufa masa. Ya kamata tun ranar da kika fito kika yi min wannan abin Babiyana, in fito duniya in faɗi me kika yi. Na rantse da Allah wa billahi allazi la ilaha illa huwa Babiyana, gaban idona kin san me kika aikata. In nayi miki kazafi, kar Allah ya kai ni wayewar gari lafiya. Amma ban fito na tozarta ki ba. Amma ni sai ki rasa kasafin da zaki min, kuma ma rasa wanda duk zaki hada ni da shi sai Snake. Bayan ke shaida ce kin san waye saurayina. Idan mutane za su tuna, akwai ranar da ake magana da yake cewa tana da saurayi, duk wanda ma ya ce yana son ta za ta ci kuɗin shi ne saboda akwai wanda take so. Ba ta hada soyayya biyu. Ke da kanki kin min wannan yaba. Babiyana, tun kamun ganki, tun kamun mu haɗu kike yabona. Voices din duka suna nan, kike faɗin ya nake, halina kaza da sauransu. Duk kin manta wannan abin? Tukuna da ni faɗa da giwa da ke nake faɗa? Kuma magana suna gaskiya ne, akan shi kike faɗa Babiyana, akan shi kike faɗa da ni.
ni kuma snake kani nake daukan shi ba ya ni twins brother na ma fi shi girma a matsayin autan ɗakin mu autan mu karami shi nake kallon snake da shi a haka nake kallon shi ina son shi a matsayin dan uwa kallon shi nake dan uwa na jini saboda haka kin ce ya ce to duk abin da ya ce a kaina ya ci ba biya na kamun in ga Abdul da ido ke na gani ido da ido kuma ke ƙarya ke kin san ki ce mun matsiya ce saboda ki tuna abin da saurayinki ya gaya miki ranar da ya gan mu tare da ki ranar da ya gan mu me yace na zo guri da naira 500 ban bar wurin nan ba san da na karar da shi kaf ki ji tsoron Allah to kin ga na fi karfin ki ce mu matsiya ce ba biya na kiri na ina fito in yi magana kuma na san gaskiyan Allah shida ne na sani amma me saboda ina so wutar ta mutu ta kwanta ai rigima a kwance take ko Allah ya la'anci duk mai tada ta shi yasa nake fitowa in yi magana kuma nake kokarin mu dawo kamar yanda muke da Babiyana Abdul Jalil shida ne Sa Ahmad shida ne akan abin da ke aikata sheda ne sun zo sun same me kika kin tuna wani irin gele ne irin wannan jama'a wannan gelen a dike ki Babiyana a katotuwarki wannan irin gele haka shine shi kika daura a jikinki in an yi magana sai ki ce baba Haushiya bace ki ko baba Haushiya bace ki ai musulma ce ki wani addini ne ba da dama haka shin Sa Ahmad ko Jalil aure ya haramta tsakaninku da su amma duka na kau da kaina ban fito na yi magana ba kin kare masa zagi ta kin kare ma Abdulaziz zagi yanda ranke ke so wanda na sani ya kamata in fito in yi magana saboda kin ce ba da shi kike ba da ni kike yi Babiyana idan kina son Abdulaziz ba sai kin biyo ta nan gurin ba ki biyo kanina ne ni in kika dan gaya min sai in ce masa je saboda na isa da shi na sani duk abin da yake in namar magana yana ji duk taurin kansa sai ki biyo ki gaya min sai in shawo miki kan shi ya so ki rashin kamun kanki wulakantar da kanki wannan zigidirin da kika yi a gaban ɗanɗan da kika yi faɗin mai ake cewa wanka cikin haife shi sai ƙara watsan miki da mutunci a idan shi sannan in kin zo kin ce mun gulma a karfe 1 baya amu ya ce miki kaza ya ce miki kaza ya ce miki kaza ya ce miki kaza a kaina ke me kika ce masa a kaina me kika ce masa ke kin sani duk mai hankali da tunani duk wanda ya je makaranta babu yanda za a yi mutum ɗaya ya ce yayi munafurci ƙarya ne wallahi sai karfe 1 baya amu ki bar shi cewa Abdulaziz ya zage ni sai me ya zage ni din banza an zage annabin Allah ma an zage shi amma ke idan aka ci Babiyana zaki fito ki mun wannan akuyancin zance ba zaki iya ba wallahi saboda maganganun da kika faɗa wanda kuma zan saka su duniya ta ji I'm very disappointed wallahi Babiyana kin ban kunya duk abin da yake magana wai ni an yi abu da ni an sai mun karbar kodin Babiyana Allah ya isa kanna da ke kuma dadin abin Faizala na ji kina cewa Babiyana wai kin zo kin kashe mana kuɗi naira 500 ke Faizala a wannan zamanin uban waya baki kuɗi har naira 500 da kika kashe mana me da me kika siya da kuɗin kuma da me kika yi da kuɗin Faiza kina so mu hau layin da baki taba tunani bane ni da ke kin manta me kika yi min kun manta abinda kuka yi na dauko ki daga rana na saki a inuwa Faiza daga karshe kika nuna min cewa ke kaza ce ciki goge bakin ki ce ke Faiza ki fita lamarina ka in ƙara ji kin saka ni a shirmanki da kike yi na cewa wai wani abu na rantse miki da tsarkin mulkin ubangiji tunda nake TikTok duk wanda ya sanni bai taba gani na wai yau an ce gani a TikTok wai ina rigima da wata ba babu kar ki kuskura ki ƙara saka ni a cikin lamarin ki na fita daga lamarin ki tun tala tun lokacin da kika je kika
me ma zan mace tun lokacin to ita ne bata iya ramin kanta ba, ni ramin kaina nake yi Fa'iza, bana shiga ramin wani. Wallahi har yanzu ba a yi mutum da zan shiga ramin ta ba. Wani irin halacci ne ba a yi miki ba Fa'iza, wani irin kauna ce ban nuna miki ba Fa'iza. Da me na rage ki a lokacin da na ganki? Kin manta me kika fito nema Fa'iza, na taimake ki na baki aka hana ki? Aka wulakanta ki akai? Kin manta menene? To ba zan fara yi miki wannan sakin layin ba tukunna, sai na ji abin da zaki dora daga kai. Amma ni ummi na gaya miki fada da ni babu riba wallahi Fa'iza. In kika kuskura kika ƙara shiga lamari na, kuma Mabiyana nake magana, ƙawata ce, before ki san Mabiyana na santa. Na santa, na san halinta, na san wace ce ita, na san me za ta. Ita dai ki barta tana da hargaginta, in ka shiga lamarin ta ba ta da haƙuri. Amma babu wanda ya isa ya zo ya ce wai yau ita munafuka ce, amma ke munafuka ce, ke zulwa jahaini ce, ke ruwa biyu ce. To ki kiyaye ni, ki fita lamari na, in ba haka ba wallahi zan miki ban kada da ba a taba yi miki ba. Tuno Jonathan. Ai sai an yi tuno Jonathan din na. Wato duru wannan. Fa'iza kenan. Ki kiyaye. Ki ƙara dubawa ki gani sosai.